لنا بها باور درس تقرب بأن باور سر التأسيس تكون لنا بها واليوم نسي أن تهينا ولنا فيما المنعلم النسيب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم الرحمن تبارك وتعالى إرام من دلير إرام من دي سماء أنسيتو رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. الله تبارك وتعالى كما يندي أجيب من قوانا كان آية الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا هتديتم. الله تبارك وتعالى يقول كواي كنسى إيش كواي شغلة كنسى wanda ya kwata ba zai cuce ka ba kamar yadda muka faɗa a jiya kuma da ba haka malamai suka fassara cewa wannan ayar ba tana nufin yanzu a daina wa'azi ba ne ba tana nufin a daina nasiha ba ne ba tana nufin a daina sulhu ba ne akwai zamanin da nasihar da sulhun ba za su yi amfani ba to sai in an ji irin wannan lokacin ne to shi ne za a dakatar da nasiha tunda inna fa'ata zikira Allah ya ce idan zaka ka tunasar in tunasarwa za ta yi amfani amma a halin da ake ciki to wa'azi shi ne babban abinda yake wajibi akan dukkan wanda zai iya yin wa'azi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mara aminkum munkaram faligayu biyadi fa in lam yastadi fa bi lisani fa in lam yastadi fa bi qalbi wa zalika dhaful iman fa bi lisani hidin nan shine wa'azi da nasiha ya zama da kullun za a yi wa'azi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi cewa idan mutane suka ga abin ki suka ga sabon Allah suka ja bakin su suka shiru ba su yi wa'azi a daina ba to in Allah ya tashi turo musiba da masu yin da marasa yin za ta hada da masu yin da marasa yin tunda nan a karatunmu Allah tabaraka wa ta'ala ai ya gaya mana sanda aka mai da wasu birai cewa akwai waɗanda su suka yi wa'azi ba a ji ba sai suka bar garin to wanda su suka tsira amma waɗanda suka yi shiru ba su yi wa'azi ba to da musibar ta zo har su ta hada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musiba za ta game ku ga baki ɗayan ku zababbun ku sai addu'a Allah ya ki amsa ko kuma Allah ya shugabantar da wasu asharare a kan ku daga lokacin da aka ga abin ki aka ki yin magana to Allah tabaraka wa ta'ala in ji annabi sallallahu alaihi wasallama zai shugabantar da wasu asharare a kan ku su dinga dandana muku azaba zababbun ku sai addu'a kuma a ki amsa sakamakon kin yin wato umarni da kyakkyawan aiki da hannu ga mummunan aiki in dai ba a yin wannan to manzo Allah ya ce sakamakon da za a haɗu da shi kenan sai Allah ya kawo wato asharare su zama su ne sarakunanku su ne shugabanninku kuma ya ɗauke tausayinku a zukatansu su dinga tirsasa ku kuma sannan mutan kirkinku su ɗaga hannunsu mai ki Allah wanda an saba al'ada irinsu in sun yi addu'a Allah ya ansa a wannan karan Allah ya ki ansa saboda wancan laifin da aka yi to Allah ya kiyaye to shine yau kuma aka shigo ta magana ta biyu wacce take ta hukunci ci ta mu'amala
Allah tabaraka wa ta'ala wato asalin abin da ya faru a wannan kisar mutum uku ne suka yi tafiya ɗaya ne musulmi biyu kiristoci sai suka yi tafiya ta kasuwanci da suka je can garin da za su sai musulmin jiya ta kama shi kuma sai ya fahimci dai ga dukkan alamu mutuwa ce to kasar shi musulmi dama waye ne da shi haziki ne su wayannan gani suna kallon shi sakarai kayan shi ga baki daya sai ya ɗauki takarda duk ya rubuta kayansa cewa ga abin da ya same ni a gari kaza kuma ga dukkan alamu rashin lafiyar nan ba ta tashi ba ce to amma wana tare da wani da wani na ba su kayana na ce su kawo min gida a cikin kayan akwai abu kaza da abu kaza da abu kaza duk ya rubuce abin da ke cikin kayansa da kuma abin da ya same shi da dalilin rasuwarsa saboda hikima ya gama rubuta ya linka takarda ya samu wani aljihu cikin kayayyakinsa ba mutanen ya ba sai ya saka wannan wasiƙa a cikin wannan aljihu kuma sai ya kulla kansa shi to in Allah ya sa na rasu to ga kayan nan kwa bai damu gida ku je ku faɗa iyali sai suka ce to da suka ce to shikenan wato sai da ya rasu suka binne shi kawai sai suka tone kayan shi suna tonewa sai suka samu wani lijami na azurfa wanda aka yi mai cin baki da zinare mai tsada an ce kudinsa kadai ya kai dirhami 1000 sai suka dauke shi shikenan suka linka sauran kaya suka dawo Madina suka ba ƴan uwan su wani da ya rasu ga yanda aka yi ga yanda aka yi ga kuma kaya ya ce a kawo aka zama makoki aka zama da gaba sai suka bincike kaya a cikin kaya sai aka ga wannan takarda da ya rubuta sai suka zo suka ce wai wane aka yi rasu ne ai kunji kunji to lokacin da zai rasu a cikin kayansa ya saida wani abu suka ce ba abin da ya saida sai to ai akwai abu kaza ba mu gan shi ba sai to ba mu gan shi ba ba mu san yadda aka yi ba aka je wajen manzala sallallahu alaihi wasallama da shari'a sai manzala sallallahu alaihi wasallama wannan aya ta farko sai ta sauka cewa in an samu irin wannan ga abin da za a yi shikenan sai rantsuwa aka je aka yi rantsuwa a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su ba su ga komai ba iya abin da ya ba su iya shi suka kawo za a ce magana ta kare shikenan to ana nan a maka sai aka kaya wanda aka kama da kayan aka tambaye shi ina ka samu wannan sai ce wani ne ya saida mun sai faɗi ɗaya daga cikin abokan tafiya sai magana ta dawo wajen manzo Allah ya rasulullahi to ga kaya dai an kama kuma wanda aka kama kayan a hannunsa ya ce su suka saida masa to shine Allah ya ce to in an yi irin wannan ga dukkan sun da an samu abin da a shari'a ake ce masa kamar lansu ma'ana abu ne ba a yi a gabanka ba amma akwai wani abu ya bayyana da zai kara baka tabbacin abin ya faru to shine lansu to idan an samu lansu to su magada masu haƙƙi su ne za su zo su yi rantsuwa akan gaskata lausun nan da suka to mazala ya ce to ɗan uwan mamacin nan su zo su yi rantsuwa cewa babu shakka abin nan na ɗan uwansu ne kuma waɗannan su suka ɗauki kayan shikenan ko suka zo suka rantse cewa babu shakka dama ya rubuta akwai shi ko wannan shi ne kuma su suka sai da shi to shikenan aka tabbatar musu da kaya aka ba su su kuma can suka je suka biya wancan da suka saida masa to wannan rigima ta taso da yawa irin gindimu irin wannan suna zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a rikice a rasa yadda za a yi to sai Allah ya saukar da aya ne bayanin yadda za a yi daga nan kuma ila yawmil qiyamati in irin wannan abin ya faru to haka za a yi to shine Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ya kum minan shahadatu bainakum shahada da za a yi a tsakaninku idan hadar a hadu kuma mutu idan ɗayan ku mutuwa ta riske shi ai asbabu ma na sun mutuwa sun zo masa yinal wasiyati a lokacin da zai yi wasiya isnani mutum biyu ne zawa adalin ma'abota adalcin yankun daga cikin ku wato daga cikin ku za a samu adalai guda biyu su ne za su yi shaidar wasiya duk sanda za a yi wasiya to a samu adalai guda biyu su yi shaida cewa a gaban mu wani mamaci ya faɗi wannan magana ko kuma ɗin rubutu ne
suce su shaida akan cewa wannan rubutun wane ne lalle su zama adale aw akharani ko kuma wasu mutum biyu su yi su shaida min gairikun wanda ba sa cikin ku ma'ana waɗanda ba musulmai ba shine ma'anar min gairikun idan a halin tafiya ne mutum yana ganin kafirai kuma yana son yin wasiya kaga in an ce sai musulmi ne zai yi shaida a nan ai babu ba zai babu dole sai dai kafirin ne zai yi shaida kama a gidan giya ne ɗaya ya fasa kwalba ya bin wa wani to in kana ne wanda suka yi shaidun kisan nan kace sai adalai kaga ai ba za a samu ba ɗan giyan nan dai su zai sai a gaban mu haka kuma a kallo shaidunsu tunda babu wanda zai yi shaida sai su a wajen kamar yi shaida ungozo wace da jaririn da ana haihuwa sai ya atishawa ya kuka ya mutu kaga in ka ce namiji ne zai wannan shaida ba za a samu ba dole mace ce za ta yi shaida cewa idan ita ce ungozo ma ya fito an haife shi da rai kuma har sai da ya atisha musamman in rigimar gado ta taso ana jiran mace ta haihu a raba gado shikenan musamman inda ma wanda ya mutum bai da ɗako ɗaya kuma ga dukiya ya bari ga ƴan uwa a tsaitsaye in ya haifi ɗa namiji ba su da gado in bai haihu ba suna da gado su ne masu dukiya aka ce to a ji za ta haihu tana haihuwa aka ganta da gawar jariri a gaba suka daka ɗanɗin suka ce matacce ta haifa ta ce a sai da ya atishawa ya kuka sannan ya mutu to kaga ai ungozo wadda ta karba haihuwa ita ta wuce wannan shaida idan ta ce eh babu shakka yaron nan sai da ran shi ya zo bayan ya fito ne kuma ya rasu to kaga yaro ya koro manya wannan jaririn da ɗan uwan babansa ba zai rage shi gado ba duk da ne kowaye ya koma to amma kaga idan mata ce ta haife shi shikenan da zai ta binne kayan ta so su kwashe dukiya to shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a wakarani min ghairikum ko wasu mutum biyu waɗanda ba addinin ku ɗaya ba in antum daratum bil ardi idan kun yi tafiya a ban ƙasa ba a samar ku musibatul mautu musibar mutuwa ta same ku ta haɗu su da mu ma su wannan masu shaida za a zo a tsaye da su ba da salata bayan an gama sallah a ka'ida wato ana zuwa da mutum masallaci ne a gindin mumbari ya rantse saboda ana zaton musulmi daga lokacin da ya tako kafarsa cikin masallaci duk abin da yake wasa ya aje shi duk abin da yake ba gaskiya ba ya aje shi to shi yasa ake cewa a zo da shi masallaci a masallacin ma ba daga can baya ba a zo gindin mumbari musamman a Madina a zo da kai gindin mumbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo a lankana ma rantsuwa ka faɗa a gaban jama'a a gaban shugabannin addini to ana zaton ba za ka yi ƙarar malamai suka ce idan mutum kuka yake bautawa ba majusi ne shari'a ta faɗa a kansa zai yi rantsuwa a tafi da shi gindin kuka in ruwa yake bauta a tafi da shi daidai inda ruwan yake gangarowa ya tsaya ya rantse da ruwan tunda dai shari'a ce wannan to saboda haka idan ya zama na musulmi ne sai a zo da shi musamman bayan salar asar ba lalle sai bayan salar asar ba an faɗi salar asar ne saboda muhimmancinta amma ko bayan wata sallah ne ko da safe ne a zo da shi masallaci a zo da shi gindin mumbari alaka na masa billahi allazi la ilaha illa huwa abu kaza da na faɗa haka yake daidai ban ƙara ba ban rage ba ban kaza ba ban kaza ba alaka na alƙali da ma zai faɗi yanda za a yi rantsuwa ba shi zai faɗi rantsuwa ba idan ba shi yake bin mamaci yace billahi allazi la ilaha illa huwa kudi naira kaza da nace ina bin wani mamaci har ya mutu suna kansa bai biya ni ba ni kuma babban masa ba bai kuma tura ni wajen wani naka ko kabo ba to haka za a lakana mai yana yi ana kabbara ana kalmar shahada dan biyo mu rantsuwar har sai yi sau uku in ya yi sau uku shikenan sai a mai magana ta kare da zaran musulmi ya yi rantsuwa ba sauran magana da za a ce mai domin ya hada an shiga da Allah a cikin harkar to kuma in mutum ya yi wasa da Allah kuma ai tsakaninsa da Allah din saboda haka da an ko kudi mutum kake bin sa ba shaida ya rantse ba ka bin sa shikenan sai a ce rabu da shi iya abin da za a yi kenan sai a lahira kuma wannan shari'a an gama ta nan to shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wato ta bi sunan ma min ba'da fa yusmanu billahi za su su rantse da Allah in irtamtum in ku kuni ko kwanto la nasari di samanan
wato ba za mu sa Allah ba saboda wani dan abin duniya dan kadan mutum ya rantsi akan haka ce ai akan duniya ba zan rantsi da Allah in yi ƙarya ba walau kana zakura ko da mashahudu lahu wanda za a yi masa shaidan zakurban danginsa ne sannan wala nakutu shahadatullahi ba za mu koye shaida wa Allah ba inna in mun yi haka izan yayin nan mun boye gaskiya lafiyar asimin ai mun yi zulubi kenan to wannan shine farkon abin da ya faru sai manzo Allah ya kira suka rantsi kuma suka rantsi da Allah ka san tauri dan adam yanzu ana cewa aka mutum gaban mumbari ma to an kashi gaban manzo Allah gaman shi manzo Allah yana kallon shi manzo Allah yana lakana mai yanda zai rantsu kuma ya rantsi akan ƙarya to suka rantsi akan ƙarya manzo Allah ya sake su shikenan tunda magana ta ƙare to sai daga baya kuma aka gano a shekariya suke to sai wannan ayar kuma ta dawo sai Allah ya ce fa in usra ala annahum ustahqa ala annahum ustahqa isman fa akharan yaquman fa akharan yaquman maqamahuma min alladhina ustahqa alayhim alawlan ويقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين الله يسير فإن قصر إذا دقباكم أكا قالوا على أنه مستحق إسما سوى أشيك أليا سكي أشيك لنصوى نند سكي واتو بعدين يبني أي فعلا سيون أكي ما يجب أبن مزي وجب تزمن من كيانتنا هاينتي أو كيمن فوقايا shahadati a cikin shirye da suke bi an wuce da inda huma shine aka samu abin da suka ce baya hannun su sai aka same shi inda huma a wajen su ba sai da misali matumu abi abin da aka tuhume shi tumce su da shi wadda ya kuma suka yi dawar annahu mutta a wucewa wai sai suka yi mun ne mai yiti daga matacce a wasalahu ma bi ko shine yi musu wasiyar da shi to fa akharan Allah ce sai a samu wasu mutum biyu daga dangin mamacin ya kuma ne za su tsaya maqamu huma matsayin da su da suka tsaya a samu mutum biyu su mu zai tsaya inda wayancin suka rantso su ma wato su rantso akai ne ne zai su ta daga wayanda suka cancanta alaihu akan su wato wasiyya ta cancanta akan su su ne magadan kenan ai aula yan su ne waliyin bil mai zai wutace ai alaqar ba yi makusanta ilayya zuwa gare shi fa yusmanu billahi su ma sai su rantse da Allah alakiyan tashahiri a ci wayancan ƙarya suke abinda suka faɗa ƙarya suke to za su yi shaida akan haka cewa tunda yanzu ta tabbata mun gano abinda suka faɗa din nan ƙarya suke kuma sannan su ce la shahadatuna wallahi shaida da zamu ai rantsuwar mu a haƙu ita ce mafi gaskiya mun shahati ma daga rantsuwar su wa ma ta daina ko mu wa mai zalunci akan su ba ai za mu zama alhaq mu tsallake da gaskiya ba filin a ce wannan rantsuwa da zamu inna in mun yi haka idan yayin nan لمن الظالم يسمى جسدين الظالم أيكينا ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين su ne dangin wancan mamaci suka zo su biyu suka yi rantsuwa akan ƙaryata wancan akan rantsuwar da suka yi ta farko da kuma tabbatar da cewa shaida su ita ce ta gaskiya domin ga kayan an samu a hannunsu shikenan manzo Allah ya yi amfani da wannan rantsuwar ta biyu rushe wancan rantsuwar ta farko sannan kuma aka kwaci kayan aka maida magada su kuma suka biya wancan da suka damfara suka saida mai kayan sata zalika hukumu wannan hukunci da aka yi a da na shine mafi kusanci an yato akan Aisha su shaidan nan awal ausiya ko wanda aka yi wasiya su yi bishiyar da shaida alawun ya afsa fuskar ta ayalin ta amuluwa a lokaci kuke daukar su akan ta mun gani tarihin ba ta san jawa ba walaki yanto ko hayinci aw ya khafu ko kuma shine a karamu mafi kusanci la an ya khafu akan su tsoro an turar da aimanu a mai da rantsi tsaki ba da aimanu bayan rantsuwa su ana ruwa su afsa magadan nan المدعين اللي سكي دعوا فيالي بور على خيانتين روسي ننطوا عن سهائن تنسوا كذلون لقيانسوا فيبدل يونا كما شيك نسيس كونية ويبدل يونا كما سبيا فلا يكذب إن أنيهاك تكاذي أن نشيني دي هنا سيك قليل واتق الله فيكو أن الله بترك الخيان تعمل ان هائن تنسوا الكريب دك قليا واسمعوا كجماعوا تونا رونا بي أبن دعاكم وشيكو دشي سوا قبول نجي لي كاربا
والله الله شيء لا يهدي القوم الفاسقين ابا شيء متان ذو قوم فاسقين يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب الله تبارك وتعالى يشكر مجانا كما عبد الذي فرد على القيامة يتي كمان دا الله تبارك وتعالى يتشو عذاب تنبيه من ذنب كما عذاب تنبيه عندما كأيك وقت يوم يجمع الله الرسل wannan alkiyama idan shi ran da Allah zai hada manzannin nan gabaki daya su 313 ko da 14 ko da 15 bisa sabanin malamai fai kulu a nan ne Allah tabaraka wa ta'ala zai fada dan a fito da maganar fili ba dan Allah bai sani ba ko kuma dan Allah yana tuhumar su ma za u jibto me aka amsa muku da shi yini da autun ila tawhid lokacin da kuka kira mutanen ku zuwa su kadaita Allah me mutanen ku suka ce qalu abinda annabawa zasu ce la'ina na mu ai ba abinda zamu faɗa ya Allah ba abinda zamu ce domin komai ka san abinda akai saboda haka babu abinda zamu ce innaka anta allamul ghuyu kai ne masalan dukkan abinda ya faku ai ma gaba anil ibada gaban abinda ya faku gaban bayi wanda haba anu ilmin sanin sai ta ruga bayan su lishidi ta hawo yamin kiyamati saboda tsananin tsarmakatar rana da kiyama abin tsoron rana da kiyama wafan zin da razanar su su mai sharuna alawun su nan daga ba su su sheda akan alumatan su lama ya lama su kuto lokacin da su mutanen suka shiru to sanan ne kuma annabawan za su iya magana amma daga farko ai ba za su ma iya magana ga zatin Allah ba in qala Allahu ya Isa ibn Maryam zkur ni mati alayka wa ala walidatik إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس بالمهد وكهلا وإذا علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفق فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمى والأبرص بإذني وإن تخرج الموتى بإذني وإن كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كبروا منهم إن هذا إلا سحر مبين إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana da abin da zai faru na alkiyama Allah zai sa a halatu da Annabi Isa a halatu da babar tashi a halatu da mutanen nasu gabaki daya kuma Allah ya tambaye su Allah ya ce ya kai Isa ka tunna ni'imar da nayi maka da kai da mahaifiyarka idan kika bi ruhul qudus na karfafe ka da ruhul qudus shine malaika jibril tuka limin nasa kana zance da mutane fil mahadi tun kana zanin goyo lan da aka haifa Annabi Isa nan ya fara magana yayi magana da baban shi yayi magana da banu Isra'ila baban shi ya kwantar mata da hankalin cewa katta damu domin wato an ce shine ya fara ce mata ta kwantar da hankalinta babu abin da shi ga matsayinsa ga daga inda yake ga kuma nufin Allah akan sa sannan kuma yace in ma mutane suka yi miki magana ja bakin ki shiru ki nuna ni ayi magana da ni kai ja bakin ki shiru saboda haka kuma aka tambaye ta ta nuna shi suka yi mamaki ga za su yi magana da mutumin da yake cikin zanin goyo ce a ba irin wannan bane sai ga bayani iri iri wanda kuma kowa ya shiru akan sa to Allah yana tunawa Annabi Isa yana tunawa wato Maryam wannan ni'ima ba dan sun manta ba a ana tura tsakuwa ne dan ayatul tsoro dan su mutanen su da suke mai da su alloli to su ji irin tambayoyin da suke ansawa da kansu ba wai dan su tabbatar da cewa ma allohi bane fil mahdi azalan gumi wakalan da lokacin da kake gargo yifidu nuzula wannan malaka yake cewa kamar fadin Allah tabaraka wa ta'ala wannan kalmar cewa zai yi magana da mutane a lokacin yana jariri da lokacin yana gargo sai shi to kaga wannan ma wata shaida ce na cewa zai sako nan gaba domin kuhula sai mutum ya shekara 40 zai zama kano to shi ku Annabi Isa yana dan shekara 33 aka dauke shi bai kai shekara 40 ba ko da wasu malamai sun ce a daga 30 zuwa 40 shine zaman kuhula ma'ana mutum ya kai
حتى إذا بلغ أشده وبلغ أربعين سنة تموتين يا كي برزن تكس يا كي جريدي كنا دعنا نقول إن تموتين يا كي شكرا أربعين تودعنا سيدي جنبنا وعلي يا كي كن تدو كم مرة تاني يا كي قوم شاهد تودعنا كي جنگاراتي دش كلا بتكي تبعك الهيوا دش كلا حكومة سوبر ناو أسمان سافل حتى كي كيمات أين دكومي كات أي كشيء إيه بس إياه ما وندك ودا زوا أي كي بشيء أقول دلبي يسافو إتا شن كافدا كاوجدا سووا دكاني تو أما يزي كوجاري كمان شيء بس إياه نام كوا تو سووا دمت أين تان هذا تو على أي حال دا ما دي الله تبارك وتعالى تبت كمان المعلمين كمان تشوا النبي إيسا دي ما متوا إياه ما annabi isa dauke shi akai domin wasu na cewa kamar nan yanda zai fada nan gaba falan mata wa faitani kunta anta raqiba alai suka ce wannan magana ta nuna cewa annabi isa ya rasu tunda cewa falan mata wa faitani haka ayat bakara ma cewa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya sai an yi wafatin shi sannan za a dauke shi to wannan mata ce wala mata faita ni lokacin da ka kashe ni ko na rasu to kunta an ta riba alayin kai ne mai kula da su san abin da ya faru tsakanin to amma hadisai da suka zo da kuma wasu ayoyin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha kaman ta musu akai amma ba kashi suke to kaga wannan ya nuna cewa ba da mutuwa yake kenan dauke shi akai ba mutuwa yake ba wa inna hal kitabi kuma illa la yu'minu nabihi qabla mautihi wa inna illa la yu'minu nabihi qabla mautihi cewa Allah ya fito ya sarra kalmar mutuwa anan cewa ai kristoci za su dawo su imani da shi kafin ya rasu ma'ana bayan an sako da shi kenan to ala ayi halin dai akida ta ahlus sunna cewa annabi isa zai dawo annabi isa zai dawo har ma wato abin ne shi a raudatul mazalla sallallahu alaihi wasallam idan ya dawo zai shekara 7 ya shekara 7 kuma zai wafati kuma abin ne shi a raudatul manzala sallallahu alaihi wasallam duk wannan hadisi ingantattu sun tabbatar da wannan wani Allah ya ce ga wadannan lissafin ni'imomin da yawa annabi Isa ya so idan Allah ya tukar kitaba da kuma lokacin da ya sanda kai littafi shine linjila wa hikmata da hikima wa tawrata da sun sanda kai at-taura wa zai da linjila wa littafin ibn adi da lokacin da kake yin halitta ta yumbu kai ata tsare kamar surar tsuntsu bi izini da izinina fatan hukufiya sai ka busare a cikin ta fatakun tsairan ko bayiran sai ya zama tsuntsu bi izini ai da indalibina annabi Isa zai samu tako ya kwaba kasa da ruwa ya mulmula yayi kamar tsuntsu kawai sai da ke sai tsuntsu ya furfure ta shi kawai a gaban mutane ko kuma ya zana shi a kasa da turbaya yayi kai fukafukai yayi ubangiji ya kawo kawai sai da ke shi sai furfure shikenan sai ta shi Allah sai duk wannan kana yi ne bi izini da izinina wa yusbirul akama daga lokacin kuma da kake warkar da makahon da baya da gurbin idanu saboda ma Allah ya bayyana wannan mu'jiza ta annabi Isa sai aka dinga haihuwa yara da haka wato fuskar su kamar kuma to ba wurin tsaga ido ma kwata-kwata ballantana ma idan ya makance to amma da an zo jin annabi Isa da yaro a haka kai dan yatsan sai ke sa daidai wajen saitin idan da ya ja haka sai wajen ya bare shikenan kawai sai ya kwaba kasa ya tura haka sai ya tusa kogon sai ya sake ya tusa a kogon shikenan sai kekekeken sai mutum ya bude ido a gaban jama'a kuma to Allah ya ce dukkan ayin wannan bi izini da izinina domin bokaye ne suka yawa a zamanin to sai Allah ya kawo annabi Isa da abin da boka ba zai iya duk wani boka mai ba da magani da wani kwalle in ido ya mutu ya tashi to ba zai yi irin wannan ba to sannan kuma babban ma magana wa istikhruzul mauta
matacce ma sai ya mutu murris yana cikin kabarin sa annabi Isa ya kira sunan sa ya ce fito kuma ya ture kasar da ke kan shetan shi to kaga wannan ai ba karamin akwai likitan da zai iya wannan din likita din kokari da ya ji sabal ran ya fata sai ya miƙe zai ce sorry magana ta kare an wuce iya ikon sa to shi ko annabi Isa daga nan ne zai fara nashi aiki eh a ce mutum ya mutu kuma ya tashe shi eh annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko labarin sa ake ji a tashi ba wai sai ya ce tashi ba labarin sa za a ji shikenan kawai a tashi wani bawan Allah ƴaƴansa biyu suna suta mai tsanani yayi jiyarsu yayi jiyarsu nan dai har yamma sai gaba zai tafi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya dan samu dan sauki aka yi sallar magariba da shi aka yi isha da shi kuma ya ja hira ya daɗe tare da manzo Allah har dare manzo Allah ya ce to kai da gidanka yake da nisa ka yi dare mu je iraka ka shikenan sai suka tota da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har gidansa yana murna yau manzo Allah zai taka gidansa shi ya manta ma da rashin lafiyar yaransa kawai yana zuwa manzo Allah sai shi ta arsa tunda ka zo ai sai ka ciyo na ba gidana shikenan zai tuma matarsa ina abinci tace gashi sai ya dauka ai zai aje gaban annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce to kirawo yaranka mu ci tare sai ya ruga ya ce matarsa ina wani da wani ashe sun mutu bayan tafiye shi tana jiran ya dawo ta gaya musu kuma sun zo da bako sai ta ga bai kamata a tare shi da mummunan labari bari in ya sallamu bakonsa a ga mai abin da ya faru sai ce ina wani da wani manzo Allah yana nemo sai ta ce ai sun yi bacci wai dan ya hakura sai ce ya manzo Allah zai kira mutum a ce yana bacci sai ya fara dake ce kai wani wani kawai su suka taso suka biyo shi shi ne san yaro ya faru ita matar ta dinga mamaki aka zo aka ci abinci da su suka koma ya gama ya laka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawa ya ce me yake faruwa tace tace ka san abin sun fa mutu ya shiwa sai ya lansa mutu wai ina jiran ka sallame shi ne in ga yama dan bai kamata a gaban shi a ga yama mutuwa ba kawai sai na kuma yace to manzo Allah ya tashe su shikenan tashin kenan wata dattijuwa da danta ta yi hijira ta zo da Madina sahabban manzo Allah su suka shaida wannan da kansu danta ya rashin lafiya ya mutu aka ga yawa makota aka zo aka zazzauna ana aka kawo likafani aka fara shiryawa za a mai likafani tace wai menene ne yake faruwa ne tace ai yaro su magana ai sai dai ko a je ki hakuri tace wai da gaskiya yaro suka ce yaro su to ina zuwa sai ta masallaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace ka san abin da ya faru yace a tace to duk wulakanci na dauke shi duk damuwa da kwazaba na dauke ta saboda Allah saboda manzo Allah na zo garin nan bani dangi iya bani da mama na bar iyaye na da dangi na saboda kai na yarda da bakunci na yarda da talauci duk saboda kai amma ban yarda a jarrabe da abin da bazan iya dauka ba manzo Allah sai mai fata ce dana ne shi kadai muka taho tare ko wai yaro su to wannan ban dauka ba manzo Allah yace ya kike so ai tace tashi manzo Allah yace ki koma zaki tada tashi sahabban da suke wannan riwaya suka ce mun riga ma mun nade shi alkafani san da ta dawo sai muka je yana motsi kawai sai da ya tashi sai da ta rasu sannan ya rasu Allah ya raya shi ci gaba da rayuwa har sai da ta rasu sannan shi ma ya rasu sai na yarda da duk wani wulakanci amma ban yi da wannan ba eh bazan ba kowa saboda kai ba kuma in zo wajen ka a kashe mun da a'a tace ya za a yi tace ka tashe shi yace je za ki tada tashi sallallahu alaihi wasallam to bayan wa istiqlal mauta bi izini kuma kana ta da matattu da izini mutum zai mutu abin da shi a kabari amma annabi Isa ya tashe shi wazi ga bani isra'ila anka izito min bayan sannan kuma lokacin da bani isra'ila suka taso ma suna niyyar kashe ka a lokacin da ka zo musu da hujjoji na gaskiyarka suka taso ma amma na tsare ka na kiyaye sharrin su bai taba ka ba
duk wannan ni'ima ce da ni'ima fa qala alladheena kafaroo minhum amma har haka wayanda suke kafirai daga cikin su kace ina haza ai ba wani abu ne wannan illa sai tsabi mubin wanda yake bayyananne وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَشَهِدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ أكن وَأَوْحَيْتُ لوكacin da nayi wahayi ga hawariyyi zuwa hawariyawa sune mutanen Annabi Isa ma'ana waziransa manyan waziransa wanda suke bin shi duk inda zai je duk ya wace wacin da Annabi Isa yake to da wannan hawariyawan kamar da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala hawariyun kama kunu ansarallahi kama qala isa ibn maryam lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyun nahnu ansarullah to wa'annan hawariyawan manzo Allah yace kowanne annabi yana da hawariyawa yace to ni ma ina da nawa ina da Zubayr da Talhatu shine hawariyana Zubayr da Talhatu hawariya mana sune wazirena sune na jikina inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yace na wahayi zuwa hawariyawa arabu dubi akan ku imani da ni bi rasuli da kuma manzo na shine Isa alaihi salam qalu hawariya suka ce amanna mun imani bihi ma da su wa shahad Allah ka shaida bi annana cewa mu musulmuna wallahi muna masu yarda da ni kariya ga abin da kake rama zuwa akan sa إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين lokacin da hawariyawa suka ce ya isa da ya kai isa dan mariyam halisa da rubuka yanzu ubangijinka zai yana da iko ayyuna zul alaina ma'idatan min as-sama'i sako mana da wato abinci daga sama kala sai annabi isa ce su ittaqullaha kun tsoron Allah in kuntum mu'minin in dai kun mu'minai ne ma'ana meye ne neman wata mu'jiza ko wani abu daga wajen Allah kawai kun yarda kar ku neman mu'jiza saboda neman mu'jiza akwai hadari idan mu'jiza ta zo ko baka imani ba to kuma shikenan azaba sai ta biyo baya sai sai ku daina neman mu'jiza kawai ku ji tsoron Allah ku yarda ku yi imani qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin qalu shawariya suka ce nuridu muna nufi ne ai su'ala a wannan tambayar da muka yi muna son mai an na'kula minha mu ci abinci da Allah ya ba mu da kansa wa tadma inna qulubuna kuma zukatan mu su nutsu biziyati ne kina akan yakinin da muke da shi da wala alama ko mu sani na ilimi an kasara kasara cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya wato ya gaskata mana kai cewa da abin annabta da kai to ga Allah ya yi wani abu dan kai saboda haka Allah ya kala gaskata kake nan wala kuna alaiha min shahida mu kuma zamu zama masu shaida akan wannan gaskatawa da Allah ya ba saboda haka mu dai muna son ka roƙa mana Allah mu ga abinci daga sama qala isa ibn maryam allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-samaa' takunu lana 'aydan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna warzuqna wa anta khayrur raziqin shikenan da suka faɗi wannan hujjoji annabi Isa sai gamsu da abin da suka faɗa shikenan sai annabi Isa alaihi salam aka ce sai ya miƙe ya je ya wanka ya canja kayan da yake jikinsa kuma ya nafila bayan nafila kuma ya daga hannunsa ya zuwa ga sama ya yi wannan addu'a annabi Isa yake cewa allahumma rabbana ya ubangijinmu Allah anzil alaina ma'idatan min as-samaa'i Allah ka sauko mana da abinci daga sama ta kuna na ta kasance gare mu a ranar da ta sauka idan zama idi ni awwalina ga na farkon mu wa akhirina ga na ƙarshen mu ana zamu dinga yi ma godiya da ganin ilamin kiyamati saboda wannan ni'ima da kai muna wa ayatun minka kuma za ta zama wata aya ce mai gare ka alaƙu da tuka amsa kudrarka wa nubuwati kuma da annabta ta warzuquna Allah ka azurta mu da wannan abinci da muka nema wa anta khairur raziqina kai ne biyan masu arzutawa
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. أنت الله سي أمس الدعاء يجدو غاتنان قال الله سي الله يتي مستجيب من أمس ونن الدعاء ذا النبي إيسا إني منزلها عليكم زن سوكم مكود ونن أبنجي فمن يكفر بعد amma fa duk wanda ya kafirce bayan kuma saukar abincin yankun daga cikin ku fa inna azibu ni fa zan mai azabar da azabar lahu azibu wa hadamin alalamin ban taba yi wani irin ta ba ma'ana in dai ko bayan saukar mujiza abinda kuka nema ko mutun ya duk da haka ya ci gaba da turewa to fa zai gama da azabar da ba taba yi wani ba to shikenan fa nan tuli mala'ikatu sai ga mala'iku daga sama bihada abincin من السماء daga sama ma'ana tire tire an ka kawo kowace tire a rabe an lullube shi da irin tuma kasar nan wato amincin manyan mutane sab'atu argumatin ma'ana gurasa ce guda bakwai wasu sab'atu ahawatin da kuma kifaye guda bakwai irin kifin nan ne wanda aka masa kinshi da abinci iri iri a ciki kuma aka dafo shi a haka yanda in ka taba shi kamar dai yanzu nan da ake samun shinkafa da wane ne yanda kana diban nama kana diban shinkafa kuma kana sa a baki ga kayan ganye ga abubuwa duk a hade aka sassako a ciki ba aka nemi ha suka dinga ci a tashin ya dan sai suka koshi alhuri ibn abbasin abdullahi dan abbas ne ya faɗa wannan magana wa fi hadisin ya zo a wani hadisi ma cewa an zikr al-ma'ida tu min al-unzil al-ma'ida an saukar da wato abinci min al-sama'i daga sama kubzan gurasa walahaman da nama wa umuru sai aka umarce su wa Allah ya kunu kanta su ha inci a cikin cin walai da khuru kuma kasu aji ne gidan dango ne ma'ana ku ci kowa ya ce koshi ya bashi ana gobe ma za a kara kawo jihu ma za a kara kawo kar ku ji tsoron gobe ba za a kawo ba ku boye a kawai a ci a baje baje da shi anan kawai kowa ya tashi tafi shikenan ka san abin ka da jaraba fa khanu sai suka ha inci wanda khuru kuma suka aje suka ce kai wake da tabbas sai mutum ya dan samu wata yan leda sai ya rube saboda an anjima ko da bai sauko ba sai ya ci abin sa shikenan ba musu kokira wata su ma sai aka mai da su alhanzir da bare lakiyaye wa in qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nas ittakhuduni wa ummi ilaaini min dunillah قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب هذا واتو الرواية فأنتي وين دسك تأمنتنا واتو سودو بمكوين maza da mata su 7000 suka ci suka koshi kuma kwana 40 akai ana saukar da abinci kwana 40 akai maza da mata ana ci kuma duk wata jinya da ke jikinka in ka ci abincin nan ta tafi duk wata gajiya duk wani rauni duk wanda ya ci wannan abincin kai hatta talaka in ya ci abincin sai ya samu kuɗi saboda irin sinadarin da ke cikin abincin hawa ne tambayar Annabi Isa to wannan abincin a nan duniya aka shirya shi ko daga aljanna aka kawo shi Annabi Isa ya ce ba na duniya bane ba na aljanna bane to da kace daga zatan Allah ne kawai abu ne kai tsaye daga Allah Allah ne da kai tsaye sa aka shirya abincin aka tawo da shi saboda ku kuma aka kon 40 ana sako da shi abinci wato malam ko anan aka shirya shi dadin sa ai ba karewo bane ballantana Allah ne ya shirya abincin da kansa don ya saka ji dadi to ya kullun ka ko yake ya zaka ji dan danan wannan abincin yace Allah ne ya sako da abincin suna kallo bayan da aka gama dama suna kallo malaikun suka sako da shi kuma tire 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 ba wai haɗuwa kai duk ko a guru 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 aka kowa aka aje aka ce kowa aje aje kuma da aka gama ci suna kallo aka har hada tiran da mayafan kawai mala'iku suka daga su girgije ya daga su yayi saba tun suna ganin su har suka daina ganin su ko goma an kara kai ka san mala'iku Isra'ila wato sun ji dadi a duniya
sun ga abubuwan ban mamaki amma duk da haka suka gafarce mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sifata mana cewa allazina yu'minuna bil ghaibi mun ba wa gani ba ji kawai muka ce mun yarda ba mun ga komai ba imani da gaya ba karamin wato gwaninta bace a wajen Allah tabaraka wa ta'ala ga wani shi kulkulu aka nuna masa amma ya ki yarda amma mu muka zo aka ce akwai kaza muka ce mun yarda eh ba mun gani ba Allah tabaraka wa ta'ala yace kuma to ka ambata kuma izqalallahu lokacin da kuma Allah zai fada ga Annabi Isa a gaban mutanen sa yace ya Isa ibn Maryam ya kai Isa da Maryam a anta qulta lin nasi kai ne kaje ka gaya wa mutane ittaki zuni ku rike ni wa ummi da babata ilahin alloli guda biyu dunillahi ba Allah ba yanzu kai da muka aika manzo ka isar da aikan sai kaje ka fada haka haka yi abinda Annabi Isa zai ce قال سيد إسحاق وقد أريد أن أنظر إلى شيء كثير سينا ما كركتا ينا لرجع كذي تيم سبحانك سلكي تبتة غريكا أي تنزيه لك سلكي تبتة غريكا أما لا يلي كذوك أكان أبن دوجات يركبا من الشريك يركب أبو كن تاني أو غيري أو نسا ما يكون لي إنني يا زين غريني أنا أقول ما لي سنين هيك أم بدأ أبن دا بهيك إنابا كوبا غسكي أبا إنني نكده وانا يبو أي بس إنابا in kuntu kuntu ba kala alimta ko ma aida ba ta mene ba aida na fada kai ma ka sani in na fada ai kai ma ka sani in ban fada ba kai ma ka sani saboda haka da ba ta mene ba ta alai ma bina shi ka san abin da ke cikin zuciyarta wala alai ma bina shi kan ban san abin da ke cikin ka ba ya ubangiji tabaraka wa ta'ala domin innaka anta allahul ghuyub kai ne mafi sanin duk abin da ya fako eh saboda haka da ba ma ta mene ba duk abin da aka yi Allah kai ka sani ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن أعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت بهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. ما قلت لهم با أبند نجاي أبوس إلا ما أمرتني به سي أبند كو أمرتشين ديشي شينكو أن أعبد الله ربي وربكم كبو تاوى الله أبنجزنا أبنجزكم ني أبند نجاي أبوس كينا كما عند آية تكزاكو لقد بعثنا في كل أمة رسولا أن أعبد الله واجتنبوا الطاغوت كوا منزل دا كازو da yazo to da wannan yazo to saboda haka abinda na gaya musu kenan wa kuntu alaihim shahidan kuma ni mai shaida ne akan su ai rakina mai kula amna wani ina hana su ma yakuni da abinda suke faɗa ina hana su ba lutu iya zama na a cikin su falan ma ta wafaita ne lokacin da ka karbe ni ai kamar ta ne ka karbe ni bin rafa da daga ilu sama zuwa ga sama ma'ana ba mutuwa ba kunta sai ka kasance an tarraki ba kai ne mai kula alaihim akan su ai rafizu mai kula da amalin da ayyukan su wa anta ala kulli shay'in shay'in shahidin Allah kai a sakan kowane abu min qauli lau daga abinda na gaya musu wa qauluhum ba'di da abinda suka faɗa bayan na tafi wa ghairu zalika da wannan ma duk kai ne shahidin ai mutalin alim bi kai ne masani dukkan abin gaba ke da in to azzihum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim ba san da mai daga cikin sufin annabawa alfadana kaifin basira ba a iya kula annabi da magana duk yanda kake da iya salon magana ka samu annabi to sai ka ji zancen shi rarrai rarrai babu magana ka duba dai wannan hujjoji da annabi Isa ya kafa to kaga to wani malami ya ce annabi Isa ya kukuta saboda irin maganganun da ya faɗa cewa ya ishe sheda na farko da yace ai in ma na faɗa kai ka sani domin ka san komai ba abinda baka sani ba kuma ni ga iya abin da na faɗa lokacin da yake cikin su kuma bayan bana nan ai kai kana nan ka san abin da ya faru a bayan su saboda haka ba ni a cikin wannan magana to kaga Annabi Isa da ma dai Allah ya sani tunda ya ce lan yastakbil masih an yakun abdullahi wal malaikatu muqarrabun annabi isa baya kiyama ya zama bawan Allah shi da kansa annabi isa ya yarda shi bawa ne na Allah to saboda haka amma dai Allah ya sa ya fada da bakin sa ne don su su ji to shi annabi Allah tabaraka wa ta'ala annabi isa ya ce in tu'azibu to kuma duk wannan magana da ne kuma saboda mutum ne mai taushin rai
mai taushin dabi'a har haka dai yana ganin cewa in zai yi a musu afuwa kara hukunta su Allah yace in tu'azzibu in ka musu azaba wa inna ibadaka daidai kai domin adalci kai ya Allah domin a kayanka kai hukunci in kaga mutun yayi zalunci kayan wani ya taba amma in dai a kayanka kai hukunci to adalci kai wa inna ibadaka bayinka ne saboda haka adalci ne ba zalunta su kai ba amma wa in ta gafir lahu da zaka gafarta musu fa innaka antal azizul hakim kai mabuwayi ne da ba ba su cuce ka da kowa ba shekar da suka yi ba abin da ya shafe ka kuma hakimin kana da hikima a cikin ayyukan ka ya Allah to wannan manganin su suka wannan kamar annabi Isa bangaren tafsasawa ya fi karfi a nan shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Abubakar halin ku dai da annabi Isa halin kai dai a kyale mai ne a kyale mai ne amma Umaru halin ku dai da annabi Nuhu shi rabbi la tazal al al ko ne kafire da ya shi kawai akashi eh akashi kawai din mai ne bi sai halin ku dai da annabi Nuhu Umaru amma shi Abubakar halin su dai da annabi Isa saboda neman rangwame قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم الله تبارك وتعالى قال الله سي الله يسي هذا يا يوم ينفع الصادقين صدقهم اليوم ما سجسكيا غسكي سوا تا امفاني شي يو غاشي غسكير النبي عيسى تا امفاني شي لهم جنات الجنتين ما قايا داي با تا تبتا غاري سو تجري من تحتها الانهار دا قورمو زا سو دنگا غدانا دا قرقشين wannan الجنتين خالدين ذا زما من دوما وابيا اتشكنت ابدا هر ابدا الله يتبت الدمو اتشكي رضي الله عنه الله يا يدد سوك داتي سمو دبن سرسكي ورضو عنه سوما سنو لدى الله يمو سوابي يسمو دساك وكوان دي باسو ذلك وانه شيني الفوز العزيز ربوان ديكي من جرما ولا ينفو لكاذبين في الدنيا سنقوم فيه واتو اليد دا كافرين سكي عن الدنيا بلات امبالي زوسو كما كالكو فارك مكافرين lamma yuminu da yatil azabu lokacin da suka yi imani lokacin da suka ga azaba cewa yanzu mun yi imani a mai da mu duniya mai Allah tabaraka taala ce ai an gawa ba magana komawa lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir lillahi mulku samawati mulkin samai wal ardi da kasai da gabaki daya tabbata ga Allah kaza inul madari shine taskokin ruwan sama wanda ba ta da tsirrai war rizqi da azumi ga gani ya da watanta wa ma fi yinna da abin da ke cikin su a ta ya zo yin da ma anan ta galiban dalin jayewa da gairul ajira da abin da baya da hankali wa huwa shi Allah adirun da iko ne ala kulli shay'in arsa ko wani abu wani ne daga abin da Allah yake da iko akan sa shine isabatu sadiqi sakawa mai gaskiya da ladan gaskiyar sa wata azimul kazibi da kuma azabtar mai ƙarya da ƙaryar sa wa kusul aqalu an kibanci hankali za ta anan zato wato zatin sa balaisa alaiha biqadin domin ita bai zo mai iko akan ta ba subhanallahu alazim alhamdulillah na'am ma'am